Studio Tsinkai. A haye. Bismillah Allah na sarkin da ya yore na. Yanzu ma waƙar ce sa na fito da rawa. Da amarya da an goyo ma ne nufin wakewa. Ka tsare ni ga sharrin yan uba ni kar na gazawa. Na san da hurera Hamza kun zamo an waye. Addu'ar da muke yi da bana ya bar ku a tare. Yau gidan aja kuma ta yi manya-manyan baki. Yau anan ne MG za na baje duk kolina. Nura Masta DJ sa na dole in gaida ka. Da amarya da an goyo auren kwan daurawa. Yan uwa da abokai yau bai na gare ku suke yi. Mama ta amarya ci masan da sannu zan gaida ki. Allah ya nufa yau dai kin ga auren yarki. Maman ango Madina sannin ki da fama. Iyin ango murna suke suna da dawa. Ku rike sirrin juna zama ku yi da amana. Ga uwayen ango Sale yanzu zan zanawa. Hamsha Usha na Doro sun taya ku murna da aure. Mamman dan ungo shi ma yana taya murna. Kudidi mai gari shi ma yana taya murna. Adamu Margahi Allah jikan maza sun kwanta. Yahuza ce ne yana murna shi ma sannu da aiki. Baro na gidan Musa ya yi murnar aure. Ibrahim Gwaila shi ma ya yi murnar aure. Ibrahim Nashir shi ma ya yi murnar aure. Mati Waina shi ma ya yi murnar aure. Ila Didi shi ma ya taya ku murnar aure. Yayyan ango su ma ga su san zana.